wajen Kantin El-Samad. Za ka kaya a can wajen. Ko ka je na cikin Shoprite ko kuma ka je na Ibrahim Taro. Saboda kayansu masu kyau ne a El-Samad, dukkan wani abu da ake nema babu abin da ba a samu. Na fi son ka samu mun abin da yake da kyau, something that is unique, amma wannan a tamfar da nake so ne kyan nan. Amma kana da nai na yin kamar nai na ka fi son ji na Shoprite ko na Ibrahim Taro. Na Ibrahim Taro. Amma ka sanar da su akwai wanda za ka tura yanzu. In ka je ka samu manager, in ka samu manager kuma da komai zai baka za ka samu kuma za a tura miki da kuɗi.